Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ya ku ƴan uwa masu sauraron mu, da fatan dai kuna cikin ƙoshin lafiya ko wani lafiya ko wato yayi ni nan naku Habibu Daura. Da Allah dan uwa ka daure kai muna subscribe in dai ba kai muna ba, wato abone, kuma ka danna muna ka daure kai muna like kin wannan bidiyo. Mun gode. To a yau abin da zan kwatanta muku shine kamar mutum misali yana cikin WhatsApp, in yana cikin WhatsApp yana cikin group da yawa haka, yanzu yana cikin group da yawa haka, yana son kuma ya ɓoye lambar shi, yana son ya ɓoye lambar shi, ba wanda ya isa ya ga lambar tashi a cikin group. Alhali yana cikin group kin kuma amma sai ya ɓoye lambar shi dan yanzu zamani ya ɓaci, sai ya ɓoye lambar shi. To yaya ne mutum za shi? Akan shi ne yau zan kwatanta muna. Na farko dai za ka shiga WhatsApp kinka, ka shiga a nan. To in ka shiga WhatsApp kinka zai gwada ma haka ga ɗigo nan ɗa uku a sama nan, sai ka taɓa shi. In ka taɓa zai gwado ma haka, sai ka zo ƙasa, can ƙasa inda aka sa parameter kin nan setting kenan, ka taɓa shi yawwa. In ka taɓa shi zai kawo ka a nan gashi inda aka rubuta account kin nan, sai ka taɓa shi account. To in ka taɓa shi zai kawo ka a nan, sai ka taɓa wannan zaɓi na farko mai alamar makullin nan, wala. To in ka taɓa zai kawo ka a nan. To gashi yanzu kun gani nan gashi nan wannan zaɓi nan za ka shiga. To kun gani ni nan kenan VA mai contact kenan, nan nace lambobin da a cikin wayata su ɗaya sun ka isa su ga contact kina a cikin group. Amma kai kuma in baka son kowa shi gani number ka, in baka son kowa ya ga number ka a cikin group, sai ka shiga wannan zaɓi na uku, na uku na ƙarshe za ka shiga. Da ka shiga nan kawai ka gama, ba wanda ya isa ya ga number ka a cikin group, ba shi kwata-kwata babu shi, ba wanda ya isa. In kuma ka shiga zaɓi na farko kenan ka ce kowa na iya ganin number ka, kowa da kowa. Zaɓi na tsakiya ko waɗanda kake da lambobin su ɗaya na za su ganin zaɓin ka, lambobin naka. To na gode.